Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna sirrantaccen so na marubuciya Maryam Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al-Amin a ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. Sadiq cikin farin ciki ya ce an gama, kicin ya nufa ya ɗau mata ti mai kauri ya kawo mata. Karɓa dai ta sha tana ta fargabar kar amai ya riske ta, cikin ikon Allah ta cinye lafiya ba tare da ta yi amai ba. Cikin Zainab ya yi girma sosai don ana tsammani a upper months ne za ta haihu. Sosai dangin suke ba ta kulawa, tarairaya wajen Asim kuwa ba a magana, domin ba ƙaramin son cikin yake ba. Hibba ce ta yada jakarta kan kujera tana faɗin wash. Sadiq ya ce na san kin gaji da yawa, Allah ya sa ba su saka min ke aiki ba. Zumburo baki dai ta ce wani irin aiki ne ba zan iya ba yanzu tab, ai ina tunanin ma na fi ka ƙarfi. Dariya Sadiq ya ce wane ke? Ya mai jegon? Hibba ta ce mai jego ta fito ras da ita. Gaskiya anti Kalisa ta yi kyau kamar ba wata mai jego ba. Dariya Sadiq ya ce haka nake so ki yi ta wajena. Zama Hibba ta yi da ƙyar ta ce wallahi ƙafafuna ciwo suke min sai ka ce cikin ya tsufa. Sadiq ya ce ya tsufa mana 5 months ai ba wasa ba. Hibba ta ce kai ma ka faɗa. Mutane sai rikita min lissafi suke na ce 5 months ne amma an ce watan haihuwa na ne. Sadiq dariya ya ce haka mutane da dama suke cewa ta inna da ammi ba su yarda watan shi 5 ba fa. Hibba ta ɓe baki dai ta ce gyale su baby sai sun saki jiki ga months ɗin da zan haihu su ji wayan. Dariya dukkanin suka yi sannan Sadiq ya kalli Hibba ya ce yaushe za mu je scanning ne? Hibba ta ce ba ranar Monday aka rubuta mun na je na yi ba. Sadiq ya ce haka ne fa bari na hau sama na gyara mana ɗaki. Hibba ta ce ai kafin na tafi sai da na gyara ko'ina. Sadiq ɓata fuska ya ce na faɗa miki ba na so kina wahalar min da baby. Hibba rike ya ɓata tana kallon ikon Allah ta ce in banda abinka sweetheart ai gwanda na rinƙa motsa jikina. Shi kanshi baby sai ya fi son haka amma zama waje ɗaya sai ka ce kayan wanki. Tashi dai tana kwashe takalmansu tana faman nishi. Sadiq kafe ta yi da idanu tausayin ta fal cikin ransa. Ya ce gaskiya ba na so Hibba. Kalli fa yadda kike faman aiki kina nishi. Wallahi hankali na tashi yake. Hibba lumshe idanuwa ta yi ta ce kar ka dawo miji na gari. Kawai na fi son in je ina motsa jikin ne da kaina. Kaji? Sadiq shiru yayi ya fara taya Hibba kwashe kayan suka tafi bedroom. Hibba cire kaya ta fara yi tana so ta yi wanka. Sadiq kafe ta yi da idanu ganin cikin sai ƙara girma yake. Gashi ita ko a jikinta. Janyo ta yi kusa da shi yana shafa cikin ya ce kin tabbata ba kya jin komai? Hibba girgiza masa kai ta yi. Murmushin shimfiɗa a fuskar ta ce kar ka damu yaya ba na jin komai. Sai dai yawan numfashin da nake yi. Sai kuma gwiwata takan yi min nauyi. Sadiq cikin sanyin murya ya ce sorry. Ƙarasa cire mata kayan yayi ya ɗauke ta tamkar wata bebi ya kai ta bayi shi da kanshi ya mata wanka sannan shi ma ya yi ma kanshi. Rayuwar gidan Izzatu babu wani canjis kullum jiya yau ita ma Izzatu ta tuba ta bi Allah, Allah kawai take kawai kokanta akan abubuwan da ke faruwa da ita a cikin gida. Babu laifi yanzu Izzatu ta fara samun sassauci a cikin gidan. Duk wata tsangwama da mai gidan yake mata yanzu ya rage. Matsalar ta ɗaya ita ce amaryarta. Dan ba ƙaramin gasa mata aya a hannu take ba sai dai ta haƙura ta fawwala wa Allah. Rayuwar gidan Affan da Lutfiya kuwa ta zama rayuwar farin ciki da ƙaunar juna. Dan yanzu kuwa ba ƙaramin ƙaunar Lutfiya yake ba. Dan yanzu haka tana ɗauke da cikin wata 2. Sosai Affan yake tarairayar Lutfiya, Hibba kuwa ya ma manta da tarihin da babu santa a cikin zuciyarsa. Dan ba ƙaramin yaƙi ya akan santa ba. Cikin hukuncin Ubangiji Allah ya yaye masa santa yanzu ba ƙaramin farin ciki da annishuwa suke ba, shi da matarsa. Haka rayuwar gidan Affan ta zama happy family. Hibba ce sanye da hijab, Sadiq rike da jakarta. Falska ne suka nufa don yin hoto. Sadiq ne ya zo ya buɗe wa Hibba mota yana mata sannu. Hannunsa rike da nata, reception suka nufa don biyan kuɗi. Kasancewar maza ba a so suna zirga-zirga a wajen. Wajen zamansu daban yake, shi yasa Hibba ta je da kanta don biyan kuɗi. Ganin Anti Kausar ya sa ta sakin baki ta ce Anti Kausar, ta faɗa mamaki ɗauke a kan fuskarta.
Kausar ita ma kallon Hibba take da tsananin mamaki a fuskar ta ce, Hibba M Sani. Hibba rike kwankwaso ta ce, ikon Allah rai kan gare dama ta Kausar. Kausar dariya ta kwashe da shi ta ce, kar ki faɗa min ke ce Hibba M Sani. Hibba haɗe fuska ta ce, hala dai sai na nuna miki halin nawa ne. Kausar cikin farin ciki ta fito daga ofis ɗinta ta zo ta rungume Hibba ta ce, dama kina duniya? Gaskiya na yi mugun misin ɗinki. Hibba ta ce, ni ma haka, dama kin yi aure ne? Kausar ta ce, na yi aure tun yaushe yanzu haka ma 'ya'yana biyu, Nihal da Mufida. Hibba ta ce, kai masha Allah, Allah ya raya min su. Cikin zolaya ta ce, yanzu kin haƙura da yayana kenan? Kausar hararar wasa ta mata ta ce, ba ga shi kin ga alama ba, amma yayanki da ƙyar ya bar zuciyata. Ya koyi aure? Zan so na ga matar da ya aura ni kam. Hibba ta ce, ya yi aure matarsa ma ciki ne da ita yanzu haka. Kausar ta ce, Allah mai iko. Dama an ce matar mutum kabarinsa, kin ga dama can Sadiq ba mijin da zan aura ba ne. Hibba ta ce, haka ne yanzu da ya bani receipt ko in je na sky ne. Kausar mika mata receipt ɗin ta ba tare da ta karɓi kuɗi a hannunta ba ta ce, ungo, shiga ki fito duk da na san wasu sun riga ki. Hibba karɓa dai ta ce, na gode sosai mai anti Kausar, bari ne maza na je mijina na jira na. Kausar ta ce, a tare kuke? Hibba ta ce, wallahi ko yana can inda maza ke zama. Kausar ta ce, to ki yi sauri ki shiga. Shiga dai wajen scanning ɗin aka yi aka gama mata. Sun shaida mata namiji za ta haifa. Karɓa dai kada ranka da han. Dan ba ta yarda da scanning ɗin ba dan a zahirin gaskiya ta fi son mace. Fitowa ta yi taimaka Kausar Salama, Kausar fitowa ta rako ta waje. Ganin Sadiq ya taso ya zo inda suke sa Kausar inda don kuwa gani ta yi ya kara mata kyau fiye da da. Ga wata 'yar ƙiba da ya yi. Ga haske. Dabar cewa Kausar ta idan ta yi imani da ta san Hibba da Sadiq ta zo da bata fito ba. Amma ai cewa ta yi da mijinta take ba da yayanta ba. Ta ɓoyi Hibba ta ce bari da shiga ciki mutane na jira na. Hibba ganin Kausar duk ta daburce ya sa ta faɗaɗa murmushinta don tana da tabbacin ganin Sadiq ne ya sa ta haka. Hibba ta ce ba komai sai mun yi waya tunda na karɓi lambar wayarki. Ai bata riga ta bata amsa ba ta shiga ciki da sauri kirjinta na bugawa. Sadiq ta hawaye cikin sauri kusa da Hibba ya ce ya akai, komai lafiya ƙalau yake dai ko? Hibba turo mai baki dai ta ce ai sai ka bari mu je gida ko? Cikin sauran murya Sadiq ya ce to, buɗe mata ƙofar motar yayi ta shiga shi ma ya shiga suka tafi gida. Kausar duk tana kallon su ta window abin ba ƙaramin mamaki ya ba Kausar ba. Hakan me yake nufi kenan Sadiq ne mijin Hibba? Ta yaya? Kenan ba yayanta ba ne? Zulumi kawai Kausar take tana so ta san ainihin labari. Tunda Hibba suka je gida Sadiq ya ƙwace takardar scanning ɗin yana gama karantawa. Ya kalli Hibba ya ce sorry sweetheart yaron nan yana fitowa duniya. Zan rama miki insha Allahu. Hibba dariya ta ce kamar da gaske zan gani ɗin. Sadiq shaba cikin ya ce gaskiya bebin nan za a yi ƙato kalli cikin fa sai ka ce watan haihuwarki. Hibba ta ce wallahi haka ne yaya. Ni ma yana damuna. Sadiq ya ce Allah ya sauke ki lafiya. Amin summa amin. Hibba ta ce sannan suka fara aikin gidan ita da Sadiq. Yanzu watan Hibba tara cif, Hibba ta zama abin tausayi don kuwa da ƙyar take iya zama da ƙyar take iya tashi. Ga wani kumburi da ta yi. Sosai Sadiq yake matuƙar tausayawa Hibba don ko aiki ba ta yi a gida. Kafin ya tafi ofis shi zai mata duk wani aiki da ya dace don saboda ita ne ma ya daina fita aiki da wuri. Sadiq kafe Hibba da ido ya ce tun az nake ganin yanayinki kamar ba ki da lafiya. Wallahi ina matuƙar tsoron na fita kuma naƙuda ta kama ki ke kaɗai. Hibba cikin dauriya ta ce kar ka damu babu abin da ke damuna. Sai da Ammi ta zo har gidan akan za ta tafi da ni Kana. Ta ce za ta turo ta Kana. Ni dai don Allah ya kai ni gidanta in wuni. Ba tare da Sadiq ya musa ba ya ce to shikenan za ki iya zuwa. Hibba ta ce tashi ya ɗauko kayanta ya sa mata tare da hijab da taimakonsa. Ta saka hijab ya riko ta a hankali suna tafiya har suka isa parking space. Da ƙyar Hibba ta iya ɗaga kafar da ta shiga mota. Suna zuwa Ammi ta fara musu sannu da zuwa ganin yanayin Hibba ya sa ta cewa Sadiq ba dai haihuwa ba ce ba ko? Sadiq ya ce wallahi ni ma tunanin da nake kenan amma ta ce babu komai. Shine ta ce na kawo ta wajenki. Ammi kusa da Hibba ta je ta ce Hibba ba kya jin komai? Hibba ɗaga mata kai ta idan ba ƙaramin raɗaɗi take ji ba amma ko kaɗan ba ta yadda ba ganin yanayin Hibba ya tabbatar mata da naƙuda ce. Ammi kallon Sadiq ta ce Hibba fa naƙuda take ka je gida ka kaɗo kayan bebi. Sadiq ruɗewa ya ce a hakan
Ami ɗaga masa kai ta ce dauriya kawai take amma haihuwa za ta yi, kalli cikin yadda ya koma ƙasa. Sadiq a ruɗe yake magana ya ce to Ami mu tafi asibiti ma. Ami ta ce yanzu kuwa. Cikin sauri Sadiq ya sungumi Hibba don a halin da take ciki yanzu ta kasa magana don ba ƙaramin azaba take sha ba. Asibiti da Art suka nufa tuni aka kai Hibba level room. Likitoci suka fara bata taimakon gaggawa. Sadiq cikin sauri ya tafi gida a haɗo kaya, shi kanshi bai san kala nawa ya ɗibo ba. A guje ya doshi asibitin, kafin ka ce mai Hibba ta san talo kyakkyawan saurayi mai kama da babansa. Wani yunƙurin haihuwar ta kuma yi sai ga 'yar budurwa ta santalo mai kama da mamanta. Su kansu likitocin sun yi mamakin ganin 'yan biyu. Dan a scanning ɗinta ɗaya suka ce haka ma da take zuwa awo ɗaya suke gani. Wata nurse ce ta rugo a guje tana numfarfashi. Ami da Sadiq suka miƙe suna tambayar ta ko lafiya. Nurse ɗin ta ce ta haihu, an samu twins. Sadiq kasa magana idan ya kasa gazgatawa. Ami kira take alhamdulillah, kai masha Allah. Ina mai jegon? Nurse ɗin ta ce tana can ana kintsa ta. Sadiq kuka ya rushe da shi tamkar wani ƙaramin yaro. Jingina ya yi a kafaɗar Ami ya ce na kasa yarda gaskiya ne. Na kasa yarda yau Hibba ce ta haihu, ta haifa min 'ya'ya har biyu kuma yarana. Ni na san Hibba haske ce a gare ni, ita ce farin ciki na. Na gode wa Allah da ya bani Hibba a matsayin matar aure a gare ni. Ami tausayin ɗanta ne ya kama ta ce kar ka damu, haka Allah yake lamarinsa. Tashi ya yi zumbur kamar an mitsine sa. Ya nufi ɗakin da Hibba take. Ami sai ƙwalla masa kira take, amma ina ya ƙi ya saurare ta. Yana tura ɗakin ya ga Hibba a zaune tana shan shayi. Yaran kuma suna hannun nurse suna gyara su. Hibba tana ganin Sadiq ta yi masa murmushi. Ƙarasawa yi wajen ta ya riƙe mata hannu ya ce sani Hibba, Allah ya yi miki albarka, Allah ya baki ikon shayar da Sadiq da Hibba. Kalansa ta cikin farin ciki da ƙaunarsa ta ce amin suma amin miji na gari. Ana gama gyara su aka miƙa musu su sosai. Sadiq ke jin ƙaunar yaran har cikin ransa musamman ma macen. Kallon ta ya ce bebin nan sakke ce, Allah ya sa kar ta yi ƙiriniya irin taki. Hibba zumburo mai baki dai ta ce au haka ma za ka ce min? Kis ya manna mata ya ce wasa ne fa. Ammi, Lutfiya, Zainab, Kausar, Khalisat, Hajiya Marka duk sun hallara a asibitin. Zainab ta karaso ta ce kai yaya asibitin ma? Harara ya maka mata ya ci gaba da riƙe yaran. Ami ce ta ce ba za a ba mu su ba ne? So sake yayi ce ya haƙuri Ami, mika mata su yayi. Ya ƙara wani manne Hibban a jikinsa. Ami ya ɗe fuska ta ce ka fita mana, baka ga duk mata ba ne? Fita ya yi ba don ransa ya so ba. Lutfiya sai kunshe dariyarta take yi, yayin da ita ma cikinta ya tasa. Tun da labarin haihuwar Hibba ta riske inna da baba sun rasa inda za su sa kansu don daɗi. Sosai suka yi farin ciki da wannan haihuwar. Alhaji Aliyu shi ma ya yi matuƙar farin ciki, dama yana mugun son 'yan biyu, Allah bai ba shi ba. Ranar dai family nan kwanan farin ciki suka yi har ma da Affa. Hibba ta sha kyaututtuka tun daga kan inna, baba, Ami, Alhaji Aliyu, Hajiya Marka, Ashraf. Ga su nan dai da yawa. Ranar suna an sha an gwangwaje, yara sun ci sunan iyayensu wato Sadiq da Hibba. Ana kiran namijin da Asim, macen kuma Nihal. Yara sun yi goshi ba ƙarami ba, haka ranar Hibba ta cancaɗe ta yi kyau abinta. Haka Sadiq ma ya yi kyau kamar sabon ango. Haka taro ya watse lafiya, babu yanda Sadiq ya haka aka kawo wata 'yar dattijuwa don taya Hibba zama. Tunda ya ce ba za ta gida wanka ba. Bai so hakan ba amma aka yi hakura aka kawo ta. Haka soyayya mai ƙarfi ta ƙara shigar Hibba da Sadiq. Duka family suka zama happy family. Izzatu yanzu ta samu freedom sosai a gidan mijinta. Yanzu mijin ya gane abin da yake mata baya kyautawa. Don haka ya zo ya same ta ya bata haƙuri ya kuma bata 'yancinta a matsayinta na uwar gida. Gargaɗi sosai ya yi wa amarya akan ta mutunta Izzatu. Da fara kin amincewa ta da ta ga ya yi mata zabur-zabur ta haƙura, ganin aurenta zai mutu. Haka suka fara zaman lafiya babu raini a tsakaninsu. Imran ya yi NCE ɗinsa cikin hukuncin Ubangiji, ya samu aiki. Yanzu haka ya siya ma mahaifiyarsa madaidaicin gida. Sun tashi sun koma sosai. Imran ya zama babban mutum. Shiryawa ya shi da mahaifiyarsa don zuwa garin Abuja yi wa Hibba barka, kasancewar ya ji labarin haihuwa. Kayan jarirai masu kyau da tsada ya siyo, kowanne kala uku. Haka suka kama hanyar garin Abuja. Nusaibatu ita ma ta yi auren tare da yara uku, kasancewar ta riga Hibba yin aure. Zaune take cikin gidan mijinta lafiya da ƙaunar juna.
Sa'id kuwa karatu bai karɓe sa ba amma kasuwanci ya karɓe sa, don yanzu ba ƙaramin ɗan kasuwa ya koma ba. Hibba da Sadiq ne tare da tourist ɗinsa a hannu suka ce na gaida kowa da kowa sun gode. Sun gode a wannan labarin da na yi musu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Sirrintaccen So. Abin da na faɗa daidai Allah ka sa al'umma su amfana. Kuskuren da na yi Allah ka yafe min.